Kai, gaskiya malam ina taya kamar na. Wannan limanci da aka baka. Ai na gaya maka za a ga sallah. Wallahi za a ga sallah. Zan natsu yi sallah yanda ka san a Saudi Arabia ake yi. Can za mu koma kenan. Ka san Saudi Arabia idan saboda tsarin imani idan an yi ruku'u sai ka ji ana labbaik Allahumma labbaik ha ƙarshe. Labbaik Allahumma labbaik. Ca nake. Hajji ake yi. Ba sallah ba. Kai malam Mati, ka bar masu sani da sanin su. Kai ba jahili ne, ni kuma mai ilimi. To da dai ban sani ba. Ina tare da masu sani. Kuma kowace sallah, kowane sujada ruku'u da karatun shi. Ma sai ka ce ma ka ake cewa hanya kuwa. Kai malam Mati, wai kai ma shin me ka sani a cikin addini? Mu kuma ka san komai. Gaskiya ni fa na yanke hukuncin ma ba zan bi ka sallah ba. To sai me in baka bi ni sallah ba? Aikin banza kai. Kai dama tun da aka wani limancin nan, na tabbatar da cewa dama ba suna kake ba. Ha to, a cikin duhu ne wannan. Ni dai dan bi ka sallah. Garin je bakin bayi a gidana, ta da ta. Na san za ta fi karbuwa. Amma in bi ka sallah. Ka haki. Ka tafiya ta. Kai da ma na lura kai munafiki na ne. Tunda aka za a nada limancin nan kana wannan. Allah kai sai na yake ka. Wallahi sai na yake ka. Ha! Yawa mutum ya sa min ido saboda baƙin ciki da hasada. Wallahi za a ga sallah. Qur'an za a yi sallah. Ai na gaya maka idan da lokacin da ina ganin abin da suka kalla suka bani limanci kenan. Wallahi a lokacin in nayi alwala. Idan nayi alwala sai ta yi shekara. Ina sallah da ita. Wallahi za su ga qira'a. Alaikum ba'u ta'un sai in yi ruku'u. Aikin banza aikin wafi. Har ni akwai wanda ya isa ya ja da ni. Ni da na karanta lawi, na karanta baribi ba. Allah wallahi sai na yaƙe mutum. Allah sai na yaƙe ka. Mallam kai da wa kuma kake ta faɗa haka? Wani nan ne wai hannu zai ja. Ya ce wai ba zai bi ni sallah ba. To malam ai haƙuri ake yi da jama'a kai ma. To na ƙi haƙurin, na ce muke ba zan haƙura ba. Baba ina da tambaya. Me tambayan ki siyama? Allah ya sa tambayan da zaki yi shi ne akan ilimi. Allah baba ka yi saukan Qur'ani. Saukan Qur'ani. Ina jin sanda na sauke Qur'ani izu 70 kusan 50. Yanzu ina daidai da in shiga risalatar shita'i. Baba, ka san me kake faɗa kuwa? To malama, ina wuni? Ai sai ki faɗi min abin da ya kamata in ce. Ni za ki magana akan ilimi? Ilimin nan fa akai na yake, ba akan ki ba. Malam, kin ga duk ba wannan ba. Dama kai nake jira ka zo ka ba mu kuɗin cefane. Ga rana ga yamma ta dosu. Lallai ko ke baki da tausayi. Wallahi baki da tausayi. So nawa ne ce muku in ana jin yunwa a gidan nan, a karanta alifin ba'un. To kowane yan farko ba su karanta alifin ba'un ba, balle mu da muke a wannan zamanin. Kama ka san dole ne mu nemi abinci ai. To an zo wajen. An zo wajen. Yanzu dai tun da kin matsa. Maganar farko ita ce maganar ƙarshe. Wanda ke da azanci shi yake kyawun zance. Sai ku biyo ni mu je gidan liman zan kwana. Malam Naira 50 fa na ga kaga kuɗin ce faɗi bari. Gaskiya ba zai isa ba. Ba abin da zai yi. Naira 50 ba zai iya shefa ne ba. Shi yasa aka ce ko da a ce da yawa na baki, rainawa zaki tunda kin raina kaɗan. Tunda kin matsa gashi. A ajiye mun Naira 100 kin ji ko? Malam bayan da za a 200 nan ta yi cefane malam. Me za a sai ko siya mu za ta cinye 200 nan balle kuma cefanen da za a ci a gida malam. 200 ne? Ko kin ce 100 ne da na baki ba zai isa cefane ba? Kin matsa sai kin cinye 200 to shikenan ki je. Na bi karfin shi. Na lura take ki gabaki ɗaya kin fara rainuwa da kuma wannan to wallahi aure zan ƙara. Zan je in samu wata ma'aikaciyar banki ko kuma in ce mai aikin gwamnati. In same ta in na aure ta na san duk yanda aka yi sai ta dinga ci da ni. In na ga zan iya tausaya muku sai in wannan don wallahi na gaji da ci da ƙatti. To Allah ya taimaka Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a?
To amin yan bakin ciki. Amin naji. Yanzu zan tafi majalisa. Idan an gama abincin a aiko siya mata kira ni. Kin ji ko? Yawwa. Gidan liman. Gidan liman. Siya mu zo. Zo nan. Idan kin je kira na rantsi da Allah, idan kika sake kika ce in zo an gama abinci, to na rantsi da Allah sai na yaƙe ki. Kin ji me nace ko? To. Sai na yaƙe ki a gidan nan. To. In kin je ki nemi wani magana wanda zai gane cewa kawai ki ce maman ki na kira na, Allah duk abin ki faɗi mata abin da ta ce. Ka amun magana abinci. Je ki zauna. Kin dai ji abin da mahaifin ke gaya miki. Kar ki kuskure ki je majalisa ki ce baba zo ka ci abinci. A'a baba ka zo muna kira. Kina ji na? Kin san shi. In ga ke kuma wannan. Ki siyo mana kayan miya. Ke fa ne a zuwa ɗaura girki. Sorry ba? Ayyo Allah me ke shirin faruwa da ni ne? Kai. Wannan abin da aka gida, in ka dama a garin nan. Me faru? Mallan. In ka duba wannan, na ƙiƙi mutumin. Saboda Allah, ta za a ce wai na ruku ne ake faɗin labaka lahun mana bayi. Ca nake a filin maka ne. Haka take, haka take mallan. To wai malam hudu, waya sallah ake haka. Lallai mallan ni ma na hore yadda da abin da mutanen gari ka haɗi cewa jahili na. Kai. Ku fa daina shishigi wa malamai. Ba wanda bai sani ba a garin nan cewa Malam Hudu yana da ilimi. Kada Allah yan mutane shi da wata hullar sai ka ce kahon jaki. Yana gab da kabari yana faɗin irin wannan. Iwe da baki kamar tsohuwa za ta faɗin isu. Kai baka san ka kusa mutuwa ba kana mutu. In ni ban sani ba, ai Malam Hudu ya sani. Kai, ko wasu ke ga hannu. Ina ruwa na. Allah ya taimake mu. Ku tashi da yi. Ya da bai zuwa. Allah ya taimaki Malam Hudu. Kai da mana ruwa dan girman kai. Jahilina. Shi yasa ga rauni na kai na. Jahili. Wato karatu na da daɗi. Wallahi wanda iya ya huta. Na gaya maka daga gida fa zuwa nan. Na sauke kusan izu 86. Gaskiya kai kokari. Ai ina jin da zan ƙara tafiya. To izu 400 nan gaba ki ɗaya sauke su zan yi. Ai ka san in kai hadda. In Allah ya baka ilimi kai hadda. To ka huta. Gaskiya. Ni mallam ina mara tambaya mallam. Ina jin ka. Shin wai ina na kai ka koyi ilimin da? Ai na yi karatu a ƙasashen duniya. Kaga tashin farko na je Pakistan na yi karatu. Haka take. Daga Pakistan sai na ƙura malamin. Yawa sai na tafi Egypt. Ina zuwa Egypt sai na je Misira. Sai na koma Saudi Arabia na yi saukan Qur'ani. Aya Saudi na yi sauka. Sai ka sa arafa. Kaga ko? Kai kyalawan ga ishin mallan da ka ta can wa'yan milit ta hoina ka karanta. Dan na san suna da yawa. Tashin farko a cikin manyan jigajigan littattafan da na karanta. Tashin farko na karanta Magadadi. Littafin yana magana ne akan ƙarfi. Ƙarfin janaba. Yawwa. Sannan sai na karanta Qalamun. Na karanta Kursiyun. Na karanta babun na yi shi ma na sauke shi. To ka gani kai jahili kai kana ta gaddama da shi. Littafin sallah ɗaya bai koya ba. Kware ba da tafe ni. Yana da ilimi. Yana da ilimi. Ba na gaya muku wa. Yana da ilimi. Ya kun yi alwala? Ku tashi bi sallah. A ni ban da tsarki bari in yi tsarki. Wannan buta ba zai ɗauke ta shiga da ita ya fi shigo ya zo kama da raba buta ko yanzu. Gidan liman. Gidan liman.
Kina nan dai zaune. Afra. Mai hawan. Lafiya lau. Ya umman taki. Lafiya ƙalar suke. Yawwa. Kuma ga kayan miyan ne. Ki ga kayan miyan da ki samu roba ki juya. Na riga na daura shinkafar. Sai ki je dage ki daura mana miya. Afra kenan ba a ganin ku sai da dalili. Yanzu ma ba din ki hada da basu ba da ba za ki shigo gidan nan ba. Kenan. Kun ga wannan? Zan yi batar da ku da shi. Ina ganin ka. An gaya muku zama da marafa wasa ne. Ba ka gani. Yanzu ina zuwa. Kai na ga in za ka ɗanyi sauran an ka saboda ka gane kana kan. Ka gan shi ka ga zobe ko? Ka gani ko? Buɗe hannunka. Buɗe hannunka. Abu ne? Ba. Dan na ɗayan. Dan ne da ɗaya hannu? Eh dan ne. Idan ne wani abu za ka ya ɓace. Ka gane? Buɗe. Yana yana. Yana bayan ka. Ya gani? Wani abu wallahi ku yi. Ni din na sayin da waya akwai zafi. Yawa Salman, ina son tambaye ka, wai ina Samira? Lala manta da wannan jinya. Ban gane na manta ita ba. Sanin kanka ne ka san cewa ina son mace mai daraja, jan aji da kuma girman kai. Ban cika son a ce mace ta zo ta same ni ta ce tana so na ba. Ni kuma wallahi ina farin ciki a duk lokacin da mace ta zo ta ce min tana so na. Kai kenan. Amma ni idan yanzu ta zo ta same ni ta ce tana so na, duk muni na din nan. Idan ta je gaba ta samu wanda ya fi ni, me zai faru? Haka dai ka kake gani. Haka ne ma. To, ni ma dai shi gaskiya ban ga wani abu a wannan abun ba. Ka gani? Ku kenan. To yanzu dai ƙara mana wani. Inda ka mai da yi dole. Gidan liman nan ne gidan liman da gani ba tambaya nan ne gidan liman. Ya mu kai ki kawo abincin ne tukuna. Ka shi da kira mahaifinki ce mai an gama girki kin ji ko? Kawo. Ko ki aje can ki kira mahaifinki kin ji? Ki ce mai an gama abinci. Amma ba kai ce an gama ce kawai ina kiran shi ne kin ji? Kuma to ki rufe mata kafin ta dawo bai ya huce. To shi kenan. Maza ka fa ki tsaya wasa. Har abincin ya sanyi. Ina cin abincin nan nake ji amma yanzu ban san taste ɗin shi a bakina ba. Tunaninsa kike yi ku? Ba na iya jin zan iya daina tunanin shi. Allah sa ya zama naki. Amin. Ka san ni a cikin karatuna ba abin da na ƙware nake yi daidai irin rabon gado. Allah in na kasafta maka gado, na cire maliman nashi, na cire sarkin gari nashi. Kai. Rabon zalunci ba? A wani rabon gado ka iya? Man da cuta? Kai na lura fa kana shige mun ido fa. Ba da ma in yi magana akan ilimi sai ka dinga sa baki. Kai. To wani ilimi gare ka? Jahilai jahili ishiru dala. Kai munafiki ne. Kai munafiki ne. Ni a dan ubayu. Kana ji Malam Hudu da Allah ni wallahi jiniya ciki na ɗaya kai. Kai sai ka ce wata mota? Jirgi Ka na. mun hanya dai. Malam Hudu ko yaro maka aikawa. Wallahi irin da ka gani ni kai na yunwa nake ji. Kai ka je ka sai abinci mana. Wallahi. Rabon da a girka tukunya a gidana. Yau kwana 3. Wallahi. To alami kuka ci. Zuhudu. Ka san zuhudu shine tsoron Allah. Sai mu zauna wallahi sai in ba su dabino ɗaya kowa ya ci. Sai da ruwa. Ruwan kuma kafin dama in ba mu kowa zan samu randa in tofe shi da addu'a. Ina manyan addu'o'i. Alifun ba'un ta in tofe shi da shi. Kowa ya sai koshi. Ko walla ba ku da imani. Dan na ga in ina tare da ku ina iya shekewa in mutu ban shirya ba. Ka ji zalunci. To kai ka zama da annabawa ne. Inda zaka ce dabino zaka ba su. Tambaye shi da koshi. Gaskiya. Hauka yake. Kai Allah dama na Allah wallahi za a ji mu da kai. Duk wanda mutumin ya riga ya sa min ido. Ni za ka na ga ma gaskiya. Ne ba girman ka ne wannan. Malam Hudu Malam Hudu. An kalli mace a garin nan. Me yake anan? Je gida.
Kai fa liman kai fa sai in gobe ka. Ba gidan ka bane malam. Ban faɗa abin da aka aiko ni ba. To haɗi. Baki faɗi me ba? Mama ce ta ma ta cijiyanka. Na ji jiki. Dan girman Allah ka rike ni. Kana rashin hankali. Kana ya mutu ya mutu. Malo, ku bani da shi kawai. Ta ma abinci ne in kawo mana. An gama ko? Zabgege da kai ka mana ƙarya. Ka ce ba abinci gidanka. Ga mu nan da he. Wai ni mahaukaci ne. Ina malami. Bawon Allah. In dauki gansaba ga saman katti irin ku. In kai gidana. Wanda aka ni nan kamar na kai kurtaye gidan. To ba sai mu tsaya garka ba. Ina ka kofar gida. Nan fa ban gida da cikin gidana duk gidana ne. Don haka ba yanda za a yi kuje. Kun yi ko? Ku zauna a nan. Wasan ta. Mun je kawai ko? Ni ba daya. Yawa. Na zauna. Yawa. Mu je ko? Ƙwarai. Kai, wai kai ba mun faɗa da kai ba? Ta bangaren yaƙi daban bangaren abinci daban. Wannan Haka take. Wanda magana da ka faɗi duci ta wallahi. Ba da da. To duk wanda ya bi wannan uwarku sai na tsine mai. Ka gani ba? Amma dai gaskiya dai an yi Na ga dattijan muka kawai. kawai shege ne. Idan baka yi wasa ba kasan wuta za a saka. Kai, sai ka ce wani toka? Munafiki ne kai. Idan yana nan ba ka iya wannan maganganun. Sai ba nan kake yi. To in baka yi wasa ba za ka shi kasan wuta in gaya ma. Ka ga ta kawo. Ai ina nan zuga shi na nake kai an malamin kwarai ai. To malam Hudun ba da kake ce mai malamin kwarai. An ce mai daga wajen Allah. An ce mai Yanzu jayi. kai gidanka muka taya dan shi wanga na san ba dawa zai yi ba. Gidan wa? Kai Ba a raina batun liman, ba a ja da batun liman, gidan liman nan ne. Ke wato sanda na ce miki, in kin zo baki da hankali ko? Kar ki sake. Shi magana da ya danganci abinci. Shi ne sanda zai gani cikin katti sannan kika magana akan abinci ko? To yau za ki yaba ma'aya zaƙinta. Baba na ga ƙarya ta biyu ta kyau. Ƙarya babu kyau ko? To mu je ki karɓi dukan gaskiya. Za ki sani. A rana kan maka wani mahaukaci dan dai. Ya mafi gani. Ya yi na addi shayi wuri ga. Kawana wannan ya ce ya isa ka ya kamata ki koma. Sai na raka ki. Gidan liman, gidan liman, gidan liman. Ya dai kawata? Shi ne wanda nake faɗa miki ne. Maganar farko ita ce maganar ƙarshe, wanda ke da azanci shi yake kyawun zance. Sai ku biyo ni mu je. Kai Allah. Wai na kai maka mana rigara ne. Wani irin abu ne ka zo cikin mutane ko sallama ba ku? Da akwai magana Allah gidan liman. Me kwatanki a nan? Za a nan. Ke wato ke ba za ki iya shiru da bakinki ba ko? Ba za ki iya shiru da bakinki ba ko? Ke mai surutu ko ko? To kwanta. Baba dan Allah ka yaƙo. Kake wani bani haƙuri. Yau ni mugu ne ni kin sani. Me sa ni a makura a gidan da sai kuma. Ma da lafiya? Wai yarinyar nan a gaban ki na ja mata kunni. Nace idan ta je majalisar mu kar ta yi maganar abinci. Amma da yake ba ta ji. Kawai sai ta zo ta yi maganar abinci. Inda ba dan na iya wayo ba, da yanzu na cika gidan nan da katti. To yau za ki sani. Kai haƙuri malam, kaga yarinya ce. Oh, dama kike daure mata duwawu. Ta mun abin da ta ga dama. Shi yasa ba ta da kunya ta raina ni ko? Ni ba ruwa na malam. Ta ya za in sa ka taimaka rashin kunya? Wallahi ba ruwa na. To ba zan yadda ba. To bari sai da ke. Ba zan iya lamunta ba. Yanzu na Alhaji Bawa ya rasu. Wani Alhaji Bawa? Alhaji Bawa. Me dimbin nera? Alhamdulillah masha Allah. Ya mutu.
An duba shi an tabbatar ya mutu? Masha Allah. Je ka ce ina nan zuwa. Rabon gado ya kama ni. San samu ne. A raba gado kafin abin ne shi. Kwakulatan basu ma ɗauko mun zan kwashe lissafi. Ke? Abin da kika mun na yafe miki. Ɗauko mun buta. Ke kuma na yafe miki. Kin ji ko? Na yafe miki faɗi duk abin da kike so. In an raba gado za ki samu salalanki. Yawwa. Duk da ana cewa alwarin nawa ba wani karyawa yake ba. To, mu za mu je aikin Allah. Yawwa. Zan samu ma a raba gado kafin a kai shi. Yanzu an bari a kai shi. Gidan liman, gidan liman. Taɓa ganin da ake mutuwa mu biya sai yau. Malam, to karan da taka ta zo kuma ya za a yi da rayuwa. Sai ne wace ta ba ta jin magana ba? Kin ga wannan sharbo? Ta yi bayani ke da ita. Da dai in an gaya miki ga abin da aka so siya mu sai kin canja. Amma gaskiya na yi mamakin da aka ci masu yi. Mamaki. To ai na kowa murna na da Allah. Ai na san kai dan adawa ne. Ani baba kai kasa ina bayan Kristi. Ina Juventus ne ga Kai? Ya. Kadda ya mafarki na ya zama gaskiya. Yarinyar da na baku labari? Waccan ita ce kawarta kuma yadda ka ga sun taho dinnan wallahi haka ita ma suka taho da ita. Rayuwar nan sai Ya kawata. Shi ne wanda nake ba ki labari. shi ne ba. Shi ne nake ba ki labari ma. Ya, shi kamata ki sa. mafarki. Yarinyar da Uba ta ki maza ki je ki same sa ki gaya masa kawai kina son sa. Kawata ba zan iya ba gaskiya. To idan kika yi wasa da wannan damar ta kin rasa shi kenan har abada. Amma dai ba wannan ba kina da bayar da tabbata. Ina da shi yana amma sai ban azumi. Kai, da ka ta mun abin. Wani kike rubuta? Zan gaya miki sirri ne wani. Ashe akwai abin da zaki boye min ko? Kin ji? Jira ni ina zo. Malam na ki cikin yawa wallahi. Gashi ne in ka ga dama ka ɗauka ka karanta in baka ga dama ba ka bar shi. So ajali daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu ba ma son wani tashin hankali. So ajali ba sauki in ya ritsa ka loko cikin ɗaki. Dokar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron. Hakom na tabbata. Takobin da ka sa ba zai tabbata da zan ba. Na san burin kaza takalminta. To an zo gaɓar gurin. Takalminta zai bar kafar ta zomo. Duk kwaɗayin kuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa. Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi. Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa? A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan tanko? Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi. Ba riba,
sai dai asara. Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari. Ai abin da ina ido da ya hanka. Kun da iya biya hanke sa ya sha babban. To nan mu gidan malamai ne. Kai Salim